Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku, sannunmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci mai tarin alkhairi sannan mai tarin albarka. Kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani yau da kullum, yau ma mun zo muku da wata tsaraba, wani sirri ne mujarrabi ingantacce in Allah ya soya daga ‘yan uwa wanda suke da matsalar kwakwalwa. Idan ya kasance kai kana karatu ko kana yawan zuwa makaranta amma baka fahimtar karatu, baka ɗaukan darasi bitadqiq da watan abin da ake ce ma tadqiq shine ka ɗauki darasi yanda ya kamata. Dukkan wani abu da ke da wuya ko da assignment ne mai wuya, to cikin lokaci kankanin lokaci zaka ka haddace wannan abin, ka fahimce shi in Allah ya so ya yarda. Hakanan ko da kana cikin wani yanki da baka jin yaren su, to in Allah ya so ya yarda in dai kana sauraron yaren su yau da kullum, to yaren su zaka haddace shi ba tare da ka san lokacin da ma ka haddace ba. Zaka kasance sari'ul faham, mai saurin fahimtar abu. To abu na farko da zaka yi shine idan kana son ka samu kaifin basira da kaifin kwakwalwa, na farko ana son ka samu ruwan arwala na sallar la'asar. Misali lokacin sallar la'asar dai kana iya zuwa masallaci wanda suka raga ruwa na sallar la'asar, ka tabbata ruwan na sallar la'asar ne ko idan ka ɗibo sai ka zo ka rubuta wannan wa qur rabbi zidni ilman. Ana rubuta ta kafa 7 ga ta nan, wa qur rabbi zidni ilman. Sai ka rubuta sanuqri'uka fala tansa, ita ma kafa 7 kamar yadda ake gani. Fasbir sabran jamilan, ita ma sai ka rubuta ta kafa 7. Nan na manta na dan samu kuskure, kamin ka rubuta wa qur rabbi zidni ilman za ka rubuta wannan wa allamnahu min ladunna ilman. Ita ma kafa 7 haka ake rubutawa, qur rabbi zidni ilman kafa 7. Amma kafin ka rubuta wa qur rabbi zidni ilman za ka rubuta wa allamnahu min ladunna ilman kafa 7, wa qur rabbi zidni ilman kafa 7, sanuqri'uka fala tansa kafa 7, fasbir sabran jamilan kafa 7. Haka ake. Bayan kai wannan sai ka wanke da waɗannan ruwan da muka yi bayani akan su, sai ka sha. Kuma ana shan wannan rubutun ne lokacin da zaka yi bacci, a yayin da zaka shiga bacci, yayin da ka tabbata baka da wani uzuri zaka yi bacci, to sai ka sha wannan rubutun. Ana yin shi tsawon sati 1 limuddata 7 ayyam. كل من كان عنده يعني ضعف الفهم يستطيع أن يستخدم أو يستعمل هذه السر المجرب المبارك، هذه الآيات المباركات 7 مرات يعني، ويغسل الخط المكتوب على اللوح يعني بماء الوضوء صلاة العصر، يعني سؤر ماء الوضوء لصلاة العصر، يعني فضله يعني ماء وضوء لصلاة العصر. وتمحو هذه الكتابة وتشرب وقت النوم أو عند النوم. سر مجرب، wannan sirrin mujarrabi ne insha Allah ta'ala. Idan yau shine farkon zuwanka a cikin wannan channel din nawa, da Allah muna roƙonka da kai min subscribe, sannan kuma kai min like, sannan kuma kai share. Idan kuma kana kallon video a TikTok, a account dina na TikTok ne, ina roƙonka da kai min like sannan kai share. Kada ka manta wannan babbar dama ce da zaka samu lada ko za ku samu lada. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.